kai Allah ya kawo roja kai yanda kasan nan ta lallace kuma ai ko kayan waye zo ya an ci wallahi Allah ya kawo roja muna nan yawa dan Allah ka mun caji kamun da Allah gurin abu mai caji sabon titi kamun caji da Allah kai ya ka zo nan ya ka je kawo yin sata dan uwar ka babbar Allah ya kawo roja kenan kutumar durin ma Allah ya kawo wasu tanan ma yau za a ci abinci har da kaza ke me faru wani ne kwace mini waya kwace ma waya waye wannan wani ne a tsaye a gurin mu je ka nuna mishi ni ya isa mu ce kwace ne waya mu je ka nuna mishi waye da aka yi masa ne kutumar durin uwar ka ba mu tafi kai wannan sai Allah ya sa mu tafi a wannan ya ci banza sai Allah ya isa